السلام عليكم تعالى بركاته وبركاته مساهمة في الدراما اللي ختم قوالا فيها فاتن كنا ننقلكو نتو يا جاو يو يو فيديو مو جامو كامو كو تاريخ سيدنا عمر ان شاء الله السلام عليكم كشي ناوكو ان شاء الله dan kayu bagan ni kau yang harkat yang biru kau yang demi kayu bazar lepas terlalu kecewa zakat juga akan YouTube ni mahaka yau idan ka shiga nan za ka yi mana subscribe nan kuma ka yi mana like kamar haka nan kuma ka yi share din zuwa ko guru zuwa abokan ka su masu amfana idan mun daura video misali za ka taba sunan video yau ga ganan shine za ka taba yanayin din din kamar haka yauwa idan kallo kake bukata nan zaka taba in kuma download kake bukata nan zaka taba kamar haka yauwa kaga nan idan ka danna nan insha Allah zaka ga akan wayan gaba ta raba tudo kaje waje kai kallo yau video mun na jam sai Allah ya rahama video mun na gaba ko ka tana yi